da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha tamu ta Action Hausa TV. A yau ma bayan labarin da muka kawo muku na yadda aka samu ƙofofin Kano ɗaya bayan ɗaya a cikin garin Kano a wancan lokacin, shekara tana 1112, inda muka rinka kawo muku ƙofofi ɗaya bayan ɗaya sunayensu har muka kai ga ƙofofin duka. Sannan akwai ƙofofin da aka rushe, akwai kuma ƙofofin da suna nan har yanzu a cikin faɗin birnin Kanon Dabo. To a yau ma za mu sake ɗorawa a kan bayanan ƙofofin, kowace ƙofa da sunanta da dalilin da ya sa aka fidda sunan ƙofar, don sabida wanda ba su sani ba sahawar ga dalilin da ya sa aka sa wa sunar ƙofar kaza, sannan kuma shi wannan wanda aka sa sunan ƙofar wane ne shi, kuma wane ne ya yi ƙofofin. Sabida haka ku biyo mu a wannan channel namu na Action Hausa TV, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. A wancan lokacin mun tsaya a inda muke ba da sunayen ƙofofi, a yau kuma za mu ɗora akan ƙofar da aka fara yi a wancan lokacin. Ƙofar dai da aka fara yi a wancan lokacin ita ce ƙofar Kansakali. Kowa zai ji an ce ƙofar Kansakali zai ɗauka Kansakali kamar na makami kenan. Haka ne. A wancan lokacin zamanin Usman Giji Masu ɗan Warisi, wanda yake jikan Bagauda, wanda kuma shine sarki na uku a tsarin sarakunan jihar Kano. A wancan lokacin ne bayan ya hau karagan mulki, shi lokacin shekara tana 1175, inda bayan Usman Giji Masu ya jima akan mulki ya yi shekara 17, sai kuma ya ga cewar ya kamata a ce Kano ta zama birni, saboda a wancan lokacin ba a kiranta da birnin Kano, kasancewar wasu dalilai wanda suke sa ya zama birni. A wancan lokacin dai Kano ta kasance gari ne, amma kuma duk yawanci gidajen na bunu ne da kuma irin dashi da aka shuka haka, su ne dangar gidan. Saboda haka duk gidajen kawai in ka gansu zaka ga cewar ba irin na yanzu bane, inda ka san wani kungurumin ƙauye haka batun yake. To bayan yayi wannan tunanin ne cewar Kano ana son ta zama birni, sai ya zo ya shawara da masana, inda masanan suka fara gaya masa cewar idan ana so Kano ta zama birni irin yadda za ta amsa suna da birni irin yadda ake a ko'ina a duniya, sai an zo an yi mata badala, bayan yi mata badala sai an zo an yi mata ƙofofi irin yadda wasu ƙasashen suke, kamar wasu guraren daga cikin birnin Rum da sauransu, da kuma inda aka yi hakan gwalalan Madina. To wannan ta sa da aka gaya masa, sai ya ce to a yi shela, birni da ƙauye yana son jama'a su shigo, akwai aikin da za a yi. Inda aka samu masu shela suka rinka bi guri-guri, kusufa duk da dai cewar Kano tana da faɗi da tsaho na murabba'in 7,623, tana da yawan ƙauyuka kuma tana da yawan gurare na noma. Don haka a wancan lokacin Usman Giji Masu ya gayyato mutanen birni da na ƙauye, inda ya fito daga gidan sarauta, wanda a yanzu ake ce masa gidan makama ko kuma a ce gidan mutanda, inda a nan ne da gidan sarauta yake, inda ya taho har zuwa bayan goron dutse. Aka zo aka dan dara da tafiya bayan goron dutsen, inda a nan gurin ne Usman Giji Masu ya zo ya shata layi, ya shata fadin yanda ya kasance yake bukatar ya ga badala, sannan ya ce nan za a fidda badala, ya daɗa shata wasu layukan ya fidda ƙofar gari, ya ce a nan ne za a fidda ƙofar gari a nan gurin. Inda a wancan lokacin mutanen suka dage da aiki tukuru, kasancewar a lokacin da yawancinsu maguzawa ne dama, inda aka fara aiki tukuru, ana ta yi, ana haƙa ramin, ana fito da ƙasar, sannan idan an fito da ƙasar sai kuma a zuwa a zube ta, sai wasu su zo su zuba ruwa, sai wasu su kwaba, sai a yi tubali, sai kuma a zo ga magina, kowa da aikin da yake ana ta yi. Saboda haka a wancan lokacin daman sun taho ne da kayan aikinsu irin kwando, magirbi, mashi da dai sauransu,
da su suke wannan hakan suna yin wannan badalar da kowa ya gani yanzu. Wasu guraren an cinye ta zama gida ne akan wurin. Saboda haka inda aka ci gaba da wannan aiki ana aiki aka tashi badala. Daga bisani kuma aka zo aka kofar gari, aka zo aka sa mata kyaure na karfe, aka je aka kirawo sarki daga cikin gari, inda sarki ya zo ya dudduba ya ga tabbas gini yayi kuma kofar ma ta zauna daidai. Ya ce lalle wannan aiki yayi, inda ya samu ya nada sarkin kofa a gurin. Sannan kuma ya ce wannan kofa na mata suna da kofa ce kofar kansakali, saboda haka za a ci gaba da aiki. Bayan ya sa mata kofa suna kansakali ne, inda ya nuna kuma za a ci gaba da daukan gini inda za a yi arewa maso gabas. A wancan lokacin dai dalilin saka sunan kofar nan wato ta kansakali shine shi kansakali sunansa damuna kuma dan Kano makeri ne. Shi Kano makeri shine Kano take dauki sunansa take amfani da shi a matsayin birnin Kano. Saboda haka Kano makeri kira yake a gindin dala, saboda haka shi kuma damuna ɗansa shi ma kira yake a nan kansakali. Saboda haka wannan kirar da yake yi yana kera kansakalika, saboda haka ake ce masa kansakali maimakon a ce masa damuna. Wannan dalilin yasa a lokacin Usman Giji Masu sai ya ga kar a manta da wannan sunan, saboda haka aka sa wannan kofar kansakali, wanda shi wannan damuna din wanda ake kira da kansakali shine dan Kano makeri na farko. Wannan shine dalilin da yasa aka sa wannan kofa haka. Da haka masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu a wannan tasha don za ku dinka ci gaba da jin wannan labarai na jihar Kano yadda take a da shekara 1000 da wani abu. Lokacin akwai abubuwa da yawa wanda za su taso, za ku ji cewar abin mamaki ne a wannan shekaru. Saboda haka kuma muna ba mutane hakuri, wanda da mun fara yin tarihin sai muka katse. To wannan karan Allah da za a yi ta yi kuma tarihin zai tabo abubuwa da dama ne, ba iya kofofin jihar Kano ba. Zai ba da tarihin sarakuna a wancan lokacin, zai ba da tarihin wacce gwagwarmaya suke a wancan lokacin, zai ba da tarihin wasu ma wanda suke a cikin birnin Kano kuma sun kasance sun ba da gudunmawa ko kuma sun yi wasu abubuwa na al'ajabi. Dan daga cikin tarihin za mu ba ku labarin wani wanda yake iya kwaba tifa, akalla tifa 7 shi kadai a rana daya, saboda karfi da yake ji a jikinsa. Akwai su iri daban-daban wanda za mu rinka zuwa muku da su a cikin wannan tarihi, da irin kwarban da aka rinka sha, da irin wacce wasu kofofin an canja musu wani sunan bayan wancan nasu na asali kuma yanzu ake kiransu da shi. Amma dai kaman kansakali, ainihin kofar sunan da aka santa da shi na kansakali har yau shine ba a canja wannan sunan ba. Saboda haka an kirkiri wannan kofa ne a shekara ta 1112. In ka lissafa yanzu zaka ga shekarun da zai baka tabbas suna da dama, kasancewar yanzu muna shekara ta 2022. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. Fatan alkhairi.
baki bashi na ki bawo. Ni ke? Au to ashe ana so. To sai ki hada ki kwadan baka. Wallahi kan ma in so ma da ake cewa ba ki koshi ba Allah ba zai yi ba. Na shiga daki. Kwarai kuwa oga, waɗannan 'yan sa idan ka ne Allah ya ma arziki suna sa ma ido. Wannan wani irin magana kake? Wannan mata ho ba ta da laifi, tana kokari kuma. Ku sa idina ne? Sa idinawa? Ana ruwa kuna kirgawa? Kafin ya tsaya min aini na tsaya mas. Baki da kunya ko? Ina jifa tana cewa za ta aike ki, kine mata rashin kunya. Maza ki karba aiken nan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba yaya, ka san abin da ta mana kuwa? Amma wallahi mutane akwai sa ido. In zaki bani atamfa ki bani, in kuma ba zaki bani ba ki tashi ki ban wuri. Sai dai ka san min naka hankalin. Tun daga mahaukaciya mai yawo a bola. Wannan ita din da kake cewa ita din ba yar arziki bace ba, kuma wallahi mai hana ni da ki yarinyar nan a gidana wallahi sai dai Allah. Uwar abinci suka kawo mai munafukar banza munafukar wofi, ina ruwanki da mutuna. Sai da fita daga ido na rufe, in ba haka ba wallahi sai na kakkarya ki a gida. Wallahi ba zan yarda ba. Wahala ma yanzu ka fara shigarta. Gidan Bahaushe sabon wasu series mai dauke da rikirkitacciyar cakwakiya duk domin nishadin ku dai ku ziyarci Ingarma TV domin rakashewa da zazzafan nishadi. Wai shin laifin wane ne? Laifin miji ne ko kuma laifin matar gida ne ko kuma laifin kannan miji ne? Ku dai ku ziyarci tashar mu ta Ingarma TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun dora. Fim ne wanda yake dauke da al'adun Bahaushe. Kai dan lami. Haba yaya me kuma wani dan lami? Ai dan lami da ne ina laifin ka ce Siraja. La ilaha. To shikenan. Nuna min ka je binni ni ban je ba, ka canza shigan mu, wato sunan ma ka canza. La ilaha illallah, inna lillahi. Kai Allah ji kan mu. Ai gaskiya na ba. Mu je ba za ka je ba. Ya hakuri. Fada ma da ran. Allah ya yi. Kai Skele, wannan turaren naka mai kanshi ba ina ka siya da Allah. Me dala kenan. Ai duk Kano waje da ake sai da irin turaren nan. Baitul Arus by Farko, gwamnati opposite orthopedic din nan. Yanzu ka gane wajen ko? Ga hajiyar kamshi, yar tarigarin kamshi, tarigarin tsafta, Allah ya kawo ta. Hajiya Furra, mai Baitul Arus, gatan amare, maza ku garzayo, suna gyaran jiki, sabulu gyara jiki, har da halta soap, ga sandal bulls, har da maduful, har da mahalu, ga kuma kindakai da kuma sauransu. Baitul Arus na masoya, kayan ado babu ƙarya, turarikanta da har ma sabulan gyaran jiki ma. Dan za mu je mu siyo kaya na amare. Da ni da ku, da ke ku zo mu je Baitul Arus. Da ni da ku, da ke ku garzayo Baitul Arus. Baitul Arus by Farko. Ka kuma ta address din fa gwamnati opposite orthopedic. Ka kuma ta address din fa gwamnati opposite orthopedic. Baitul Arus by Farko. Gyara amare kun iya, kai ka ce ma India, wallahi ku ne maliya. Domin ke ce raini, dan nemo wa kai aji, domin alfahari, dan jin daɗin yanayi. Baitul Arus na masoya, kayan ado babu ƙarya, turarikanta da har ma sabulan gyaran jiki ma. Nan za mu je mu siyo kaya na amare. Baitul Arus na masoya, kayan ado babu ƙarya, turarikanta da har ma sabulan gyaran jiki ma. Nan za mu je
mu siyo kaya na amare. Nan za mu je mu siyo kaya na amare. Domin neman ƙarin bayani ku tuntube mu akan wannan lambar wayan 0700 36482845 ko kuma 08108946402. Amal Iman. Ina so a ci gaba da kulawa, a kula da su tamkar yadda kike ina nan, ba ni nan ma kuma ki kamar ina nan. Amma abin da ya kamata ka gane shi ne duk wanda ya wahala kamar ta, ko da mahaukaci ne, dole ne a nema mishi maganin karfin jiki. Inna lillahi. A'a dokta, ka ai saurin bata maganin sa hanzari. A bari a fahimci ciwon ta kawai. Ya sunan mara lafiya? Wallahi dokta, ba san sunan da. Sunan ki na gaskiya wanda iyayenki saka miki shi nake tambaya. Wai ya gaya maka cewa ina da iyaye? Amal Iman. Kina ta kokari sai dai kuma kin kasa cimma nasara. Ina ma a ce ajalinka zai cimma rayuwarka tun kan wa'adin kai. Dokta, ya kake gani? Akwai yiwuwar ceto rayuwar wannan yarinya kuwa? Amal Iman. Mahaukaci. Idan ba mahaukaci ba waye ki kokarin zuwa zana'idin wanda bai sheta ya ba. Ke, biki san da kike magana ba. Dokta, idan haka ne kenan akwai matsala. Akan me kake magana kenan? Iman ke. A ido ko baya ci yana iya gane abin da cikin shi ke iya dauka. Kaka kiya farauta, kuna ne mai tsire na kare. Mu dauki abin a matsayin kadar da haka Allah ya so. Amin, ta iya tunawa. Anya mutane suna neman aljanna a wannan duniya kuwa? Gaskiya ne, idan mage ta makance, bera ma zai iya wasa da gashin bakin ka. Allah ya baki. Kai nake saurare, faɗi magana ka, domin ni ma ina tsawo magana. Amal Iman. Duk sunan da ka gaya maka daɗi ka kiraye ni da shi. Wannan shiri da kuke gani mai dogon zango ne zai dinga zo muku a ƙarƙashin kamfanin RGN Production Jamhuriyar Nijar, wanda madaukin nauyinsa cewa da Rabilu Balasani ya rike muku kan maciji domin ba ku damar yin wasa da wutsiya. Haka kuma marubucin shirin shine da ya bada umarninsa, wato Basiru Garba Maiki mai hangen nesa. Shi dai wannan shiri za ku dinga kallon shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Janet TV. Ku ba mu lokacin ku, mu kuma za mu ba ku damar mu.